Sankagausi ashigeni azuti elge keshuni nida keine deyakini rayu arma kwai bayani kankagausi meswali saka wanga yaro akanya bannan da kasaro gashe wanda zare sabiro kai kokari ga musi ya karo hikima gare ka kazan mahiro ta muradu kai ne masaninta zuciyar mu shigo cikinta nafsu sam karta shige ta akwai batu da yawa gare ni akan kaya gausar zamani kaunar ka ce ke jazzabani yadda ka so aka kai gare ni in ban da kai waye yake da ni ka onni wa abina ida kamali dalina ida ka kalbi natikina ida ka lisani me idana muradi gausi ne ubana kafarina ya imamul muttaqina anta kanzul arifina muradu anta al-awwalina damintu kullul waqtina zuciyar da take ni dar muradu
سليم القلب بعيني يا بنك بي ميت وعيني أراد قوسي كافي معي كان شكر وراه وباي Sayyidi ya Ibrahima banda kai wa zana kama waye ya so kai yo nadama harbin kai ya zarce kunama kuje kutan bai shewuge burima Rindinar madiyan ka gamsi na gano su kasa ta kosi sun so ka gausi ba kiyasi medin ka ba ya do da nafsi asusu shi aka sa wasisi kankani dai jahili ne da baya ji marashin gani ne cikar muradin shewu kai ne gare mu gausi rabbana ne hakikanin ku ya da bayyane Shehu sanka zuciyar mu shi ya tete damuwar mu Shehu ya radagara mu muradu kai ne manufar mu dani da yan kuruna imamu kashe wa akwai azaba amma azabar na dari ba da kashige ta akwai ijaba in ban da kai barhama mun ba da ko kadan ba za mu wata ya ba Thank you.
gaida sarki a cikin yabanka a ko'ina kulli ya yabaka baya yaban wani sai dai yabanka sharifu sahaliyar da na baka a ko'ina da boye batunka www.kidigidigo.com.ssyvk.com.nazalla.com.kg.